fara Allah buwai bai juyin dukkan al'amurra ko bai Allah shi yake yi yau ga na zo ka taimaka mini in ma ke da harama soyi in ka so babu mai hana mini Allah sarki ka ba ni doki mai daraja da baiwa annabi ya dan larabawa mai kai dadin salati ga annabi wanda ya zarta ayyukan tsire wuce sufar abinda ka ganga nan miji har yanzu ana mace ra alai har ka sa sahabbai tun farko da su ya amince su Abubakar Umar Usman da Ali gurzo mayaki mai daraja da baiwa likey.